zan shiga cikin ɗangen gyaɗa. To dama ne za ka yi tunda ba abin da zan dafa ka. Duk wanda ya zo nema na dan Allah kai a take ni abin na dan samu ko da minti 30. Ko da ya zo da wani abu masarufi? Ya a wannan a take ni. Ai a take ni. Madalla daga dai kudi irin na halaji duk wanda ya kawo sai ki tafi ni. In ji ko? Allah. Ya kai malam daga ina? Daga ina? Kamar ya daga ina? Gunki na zo kawai. Ka zo guna? Kana da lafiya kuwa? Lafiya. Gidan aure ne fa nan ba wani guri ne haka ba. Ba sallama ba komai? Sallama wacce zan yi? Ko dai ka fa wa zan wa? Ni kuma taɓa ganin wannan mutum ba. Me gida? Wa da Allah ki gafara nan zuwa. La ilaha illallah. Me gida? Ba wa ne gida? Me gida? No. Yau na shiga ku ka ga wani mutum. Ban gaya miki ba kai da kai. Ina son da sai ka fito mana. Wani mutum ne ban san shi ba ya shigo ya za tsaya wani sai ya toke ni ma. Kai? Kai daga ina kake? Me? Na ce daga ina kake? Ka dubbe ni mana. To, in dube ka. Kai ko dan ina ne, kai dan ƙauyen ina ne kai. Ya tabbata. Hannun Ubangiji. Kai garin ku ba shari'a ne kai? Shari'a? Eh. In ka isi wani ba? To, nan wurin baka san gidan aure ba ne? Ka samu matar tawa kawai kai tsare don baka da kunya? Ai mu a ka'idar mu duk yadda mun gani a buɗe mun san ba wani gate. To, to ka kawo wallahi kai ka kawo kanka. To, baka san ni bane. ni ka san kai waye kai? Ai ni ka san eh? Na ce ni ka san Kar ka tofa min yawo. na tofa ma. Waye kai? Na tofa ma. Me gida? A fito da shi ne. Kai, ka san ni kuwa kai? Na ce ka san ni? Ni ka san ni? To duk mutumin da ke nan yankin gaba ɗaya ni ne shugabansa, ni ne nan mai. Kai kuma me kai me? Ni ne shugaban mai anguwan nan garin. Cikin gayin duniya kai. Ni? Ko ka ce Ibro? Kai Ibran ma dai kawai ba su na tsaya ma ɗayan ba. To ni bari in gaya ma suna na kasanni na fi karfin Me gida sai ka jaya da shi? ni ne nan mai anguwa da ta shek Allah ramma malam Muhammadu Shehu Munka Il Jafar ta nemi Musa Sufi Kutubatul Ulani ina ka fito shari ina za ka shari kai Gaskiya tsautsayi ne ya kawo ka inda ba sabon hauka ba. kawai Daman da hankalinka. ba abin da zai hana ba kai sai an karya ka da nan shi shabu A nika ni. mara kunyan banza Ba karya ba ma a nika ni. uban wa kake kallon shi wuri biyu wannan me yayi wannan inan ne mara mutunci ku ja mu Irin wayannan suna shigowa ai kuma zaman tsakar gida ma sai gagara sai in shiga rufe gida dan ne ba zan iya ba kawai kato ya shigo.
faruwa shari'an nan da aka yi ba abu jami'a ba ne muke da shari'a ba kuma muna gaddama da shari'a ba ne wannan shari'a da aka bi na yarinyar nan da yanda aka yanke shi cikin gaggawa mu abin da muke nema ba mu yarda da shi ba domin wa'anda aka ɗauka shaidu bai kai da cewa shaidun nan har sun ba da wani shaidar da za a yanke mata wannan hukunci abin shari'an nan kan gaskiya kotu ta bi ta mu ba mun ki bane ba ma kuma ja da hukuma amma so muke a bi ta kan gaskiya idan aka bi ta in ya so a yanke mata duk hukunci zan yi kwarkwasa kyallin tasa layi kamar kasa ta kuwa akan kasa lakabi nasa mu dubi shakallo Ni na yi rantsuwa zan zagi dantse na soki mai kawa gangariya kike da na hangoki sai batun tsalle. Ke gabana kotu ta tabbatar da Fatima ita ce ta aikata laifin da ake zarginta da shi. Saboda haka wannan kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rata. Kofar gidansu zo mu je zo mu je zo mu je zo mu je mu kai wa ango gaisuwar mu ni amarya za ni kai